Jarumar masana'antar Kannywood kenan Asma'u Wakili a yayin da take nuna hotunanta sababbi yadda take baza capacity. Jarumar masana'antar Kannywood a kwana-kwanan nan tana fito da sababbin hotuna wanda wasu kan iya magana akan cewa shin neman jan magana ne ko a'a kawai dai kwalliya ce ko kuma a'a tana so ta nuna wa duniya yadda take rayuwa mai daɗi ne. Jaruma Asma'u Wakili ita ce jarumar da ba abin da ya sha mata kai, kar da kar take da abin da za ta yi, ba ruwanta da surutun mutane. Jaruma Asma'u Wakili wacce a masana'antar Kannywood kan yin mamin ɗin waƙoƙin al'umma da dama. Jaruma Asma'u Wakili kowa ya san jaruma ce wacce simple take rayuwarta. A haƙiƙanin gaskiya jaruma ba ta fiye yawan fina-finai wanda za ka iya lissafo su daga cikin manyan fina-finai wanda za a ce ba. Jarumar dai ta fi hawa waƙoƙin al'umma. Jaruma Asma'u Wakili yadda take forming ta iya mamin manyan mawaƙa wanda suka yi shura suna ƙoƙarin yin aiki da jaruma Asma'u Wakili. Yadda jarumar ke nuna hazaƙa a wajen iya mamin ɗinta, jaruma Asma'u Wakili za ka ga rayuwarta simple take yi. Jarumar ba wai tana nufin saboda ba a yawan ganinta a manyan fina-finai masu dogon zango da suke tashe a ce ba ta shiri da daraktoci ba ne ba. Jarumar kawai tana da dattaku ne. Jarumar ba ruwanta da a sata a fim da kar a sata a fim. Jarumar dai tana shiri da kowa ne, tana zama da mutane lafiya lafiya, tana ma'amala da jama'a lafiya lafiya. Jaruma Asma'u Wakili wacce ludayinta kai kan dawo a yanzu haka. Jarumar wane fata za ku yi wa jaruma Asma'u Wakili dangane da take rayuwa? Muna sauraron ku. Kada ku manta ku danna mana subscriber sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa domin shi ne zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari akan jaruman masana'antar Kannywood zai zo muku. Kada ku manta za ku iya rubuta mana comment domin jin ra'ayoyinku akan jaruman masana'antar Kannywood. Mun gode, muna muku godiya da bibiyan mu da kuke yi.